Bisa dukkanin alamu rikicin gida na jam'iyyar adawa ta NNPP na ci gaba da ƙara ƙamari, inda yanzu haka ɓangarorin guda biyu ke ikirari da iko da jam'iyyar. Ɓangaren injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya kafa gwamnati a jihar Kano, da kuma ɓangaren zababbun 'yan majalisar dokoki, sai kuma wani ɓangare da ke ƙarƙashin Abo Majo. A ranar 5 ga watan Fabrairun shekarar 2025, ya ɓangaren na jam'iyyar NNPP a Najeriya ya gudanar da babban taro, inda aka zaɓi sabbin shugabanni da za su ja ragamar wannan jam'iyya. A yayin taron da an zaɓi Dr. Abo Majo a matsayin sabon shugaban jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. To sai dai kuma a yayin taron ba a ga ɓangaren Kwankwasiya ba, asali ma ɓangaren na Kwankwasiyar da ke mulki a jihar Kano ya nesanta kansa da wannan babban taron. Injiniya Buba Galadima shine shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar NNPP, ya kuma shaida wakilinmu cewa dalilin da yasa ba a ga bangaren nasu na Kwankwasiya a gurin wannan taron ba. Injiniya Buba Galadima ya ce an ce musu wasu mutane sun yi taro a birnin Legas, kuma sun yi taron ne sun zaɓi shugabanni. To sai dai wannan abu bai zo mana da mamaki ba, saboda ba jam'iyya ce ta kira wannan taron ba. Duk wani babban taron jam'iyya da za a yi, babu jami'in hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC. Waye wannan taron haramtaccen taro ne. Buba Galadima ya ce abu na biyu da za mu kalla shi ne wace alamar jam'iyya suka yi amfani yayin wannan taro. Mu alamar jam'iyyar mu da muka sani ta jam'iyyar mu ta NNPP ta ce littafi da kuma alamar jar hula ta digiri. Buba Galadima ya ƙara da cewa su a taron nasu sun yi amfani ne da jam'iyya mai kayan marmari, wadda hukumar INEC bata san da zamanta ba. Sakataren kwamitin amintattu na jam'iyyar ya zargi cewa akwai wasu da suke bayar da kuɗi domin tunzura bore ga jam'iyyar tasu ta NNPP. To sai dai bangaren da ya shirya wannan taro ya ce babu wata jayayya game da halaccin wannan taro da suka gudanar. Injiniya Muhammad Babayo Abdullahi shine mataimaki ga shugaban jam'iyyar NNPP na ƙasa mai kula da shira Arewa, ya shaida wakilanmu cewa bangaren su Buba Galadima kama-kama kawai suke yi. Mun dade muna faɗa jam'iyyar mu ta NNPP mai kayan marmari ba ta cikin wata damuwa da kowa, sai dai wanda ya sanya wa kansa damuwar. Injiniya Babayo Abdullahi ya ce kowa ya sani lokacin da aka yi rijistar wannan jam'iyya da alamar kayan marmari da tuta mai kore da shuɗi da kuma fari aka yi mata, kuma cikinta suka zo suka same mu. Ya ƙara da cewa batun su ce mun yi taro babu wani wakilin INEC duk catifaɗi ne, domin kuwa dukkanin abubuwan da ake bukata yayin gudanar da taro irin wannan mun tanade shi a hukumance. Masu shari a Najeriya na ganin cewa irin wannan rarrabuwar kan da ke samun jam'iyyun siyasar zai ƙara girman aikin da ke gaban jam'iyyun adawar, idan har da gaske suke suna son taka rawar gani a zaɓukan da ke tafe.